zamani huko alipo akai Sadia akai Rana akai Dare toko wala lokaci da irin kayan da ake samani ko wala lokaci da irin kayan da ake samani amare idan Sadia ta yi garin Allah ya waye idan aka tashi muji a lokacin ya tashi kayan da ake sawa zaki da kakkori gani wacce bata wuce tripata aka yi ce riga ko idan na ce tripata asalin da take tsayawa irin riga da ake sawa da safi kenan ba a so ki sa riga wanda zaka wuce ta ta kai ko ni amma dai kuna fahimta ko riga ba za ta kai ba sannan ana son rigar menen din wuya a ce a bude ne e ba a so ki za sama mun shaka kin ji wani waye ce wani zan sama mun shaka ba a so wuya ya shaƙe a so ake gaba ɗaya nan da a waje sannan ba a so hannun riga ya kawo biwa an fahimci abu ko ana so hannun riga kar ya rufe gamsi ita ake so a sa da safa kenan da rana kuma kayan da ya kamata a sa shi ne a sa riga da zani ko a sa riga da skirt irin na atamfa ko a sa doguwar riga a lokacin kowa zai iya zuwa don miji za su zo su garki waye zai zo da sauransu an fahimta ko da daddare kuma kayan da ake sawa da shi ai an san ya dare ko eh in kina da yara ki sa su sifat su kuma su amare ko sun ai babu wato da daddare ana so mace ta sa kayan da ta tsaro na cikin ta duka za su bayyana ta sa kaya transparent wanda ake ganin cikin cikinta kun fahimci irin kaya wanda ake ganin cikin cikinta domin a nan ake so komai zai afu a cikin daren ya afu wata mace sai ta kawo miki kara ta ce wallahi malama rabona da mijina wallahi sati ɗaya wata ta ce miki wata ɗaya wata ta ce miki rabonta da miji wata kaza sai kika bai ta ce a gida ɗaya wata zaune sai ta ce wallahi malama a gado ɗaya ma muke kwana sai ni ka gaya mata da kan ce wani da iya ku ba wallahi akwai macen da aka kalle ta ba ta hakki ba sai ta kai kanta ba sai ta yi wahala ba hakuri ma za ta ta ba ta ce ka ba kawai ka dan bari sai an jima kun san mata a lokacin kike dan jan kanki ke kuma kina da gaba ɗaya kin wannan da abin da sannan akwai zaman da ake a wurin miji dala har su fulani ne hakuri saki je ki fuskar mata ita da miji kika kuci yana yamma ita tana gabas wani yana arewa tana kudu miji wannan kujera me yasa aka yi tusita eh jama'a me yasa aka yi tusita eh saboda miji da mata ku rinka gane duk abin da ake ku rinka fahimtar dabbi aka yi shi wai ku rinka zama tare ba a zama tusita a tusita in za ki kwanta da cinye shi za ki matashin kai an fahimci abubuwa da cinye shi za ki matashin kai ba cewa ne tirisita ta baki ce wawa sita in sun zo su zauna amma tirisita na mata da miji ne wata za ta ce to ai wannan ba lama da mamu ya zai ina wanda ya yi kuka sai dai a mamma yara yara idan kika yi kina ce kina kallo za a je aro sa'ar gaiki ta so ke abin da kika kasa yi kuma ta so mijin da kike takama mijin ki ne shekara da shekaru kuna tare da shi rana ɗaya sai ɗaya cikin ki sai ki zo ta amshe mata mijin ai ka zama hoto kuma an yi ƙarfin kiki a gani shekara ashirin ina tare da mijina yau an kawo wata dare ɗaya ta amshe mashi kin zama sori da Allah mata mu kiyaye irin waɗannan abubuwa amare kun ci waɗannan abubuwa ki kokari da ku baka abin da ya kamata a ce ku da baka sannan gore wurin iya girki cikin mace da ta iya girki ko mun kanta ko mun yayyanta ko mun iya soyayyanta wala ta kan tana ku da miji dan iya girki irin girkiwa akwai kowane lokaci akwai nashi da safe akwai irin abincin da ake ci da safe abincin da miji zai ci misali zai tafi office wannan zaki dan dafa mai abinci ne nauyi wanda zai baci kadai ba ti yana shan shi ne dan ciki ya warware ya sha ti to me ya kamata akwai wani cheat ne da zai ci ko akwai wani
Sannan tambaya da kuma game da cewa mace wanda ba ta
Amma mun tsaya mun kuma
Speaker.